Kaunakin Ubangiji godiya ga Allah kuwa wanda ya nuna mana wannan ranar Laraba kwanan wata 13 cikin watan Afrilu shekarar 2022. Jin kan Allah, jin kai ko rahama ko tausayin Allah kashi na daya. Inda aka bamu karatu yana daga Zaburar sura 136 aya 1 zuwa 12. Zaburar sura 136 aya 1 zuwa 12. Ku gode wa Ubangiji gama shi na gari ne, gama jin kansa madawali ne. Ku gode wa Allah na alloli gama jin kansa madawali ya ce. Ku gode wa Ubangiji iyayen gidi gama jin kansa madawali ne. Ga wanda shi kaɗai yake aikata manyan al'ajibai gama jin kansa madawali ne. Ga wanda ta hikimarsa ya halicci sammai gama jin kansa madawali ne. Ga wanda ya shimfiɗa duniya bisa ruwaye gama jin kansa madawali ne. Ga wanda ya yi manyan haskoki wato haske gama jin kansa madawali ne. Rana ta yi mulki da rana gama jin kansa madawali ne. Wata da taurari su yi mulki da dare gama jin kansa madawali ne. Ga wanda ya buge Masar a cikin 'ya'yan farin gama jin kansa madawali ne. Ya bishe Isra'ila daga cikin wato Masar gama jin kansa madawali ne. Da hannu mai karfi da miƙeƙin hannu gama jin kansa madawali ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa a kaunataccen Ubangiji ayar tunawa da aka bamu tana daga Zaburar sura 127 aya 1. Zaburar sura 127 aya 1. In ba Ubangiji ya gina gida ba, masu ginin suna aikin banza ne. In ba Ubangiji ya kiyaye birni ba, masu tsaro suna farkawa ne amma a banza. Zaburar sura 127 aya 1. Zaburar sura 127 aya 1. In ba Ubangiji ya gina gida ba, masu ginin suna aikin banza ne. In ba Ubangiji ya kiyaye birnin ba, masu tsaronsa na farkawa ne kawai a banza. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta. Amin. Jinkan Allah kashi na ɗaya. Jinkan Allah kashi na ɗaya. Jinkai shine rahama kuma shine tausayi. Kaunataccen Ubangiji a ayar tunawar mu ta yau wato Zaburar sura 127 aya 1. Zaburar sura 127 aya 1. A wannan ayar tunawa tana cewa ba za a iya gina gida ba sai an samu jinkai ko rahama daga gurin Allah. Haka nan kuma ba za a samu tsaro ba sai Allah ya ba da shi. Kaunataccen Ubangiji bugu da kari babu wani abu na gari da 'ya'yan Adam za su iya su samu sai dai ta wurin jinkai ko kuma rahamar Ubangiji wanda ke samar da dandalin taimako. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta a ni baba Adeboye na taɓa samun wata wasiƙa wanda ba da daɗewa ba daga wani wanda ya ce ya fara gini a shekarar 1991 kuma har zuwa lokacin da yake rubuta wasiƙar fiye da shekaru 30 bayan haka bai iya rufa kan ginin ba tukuna. Wato abin nufi ya dauki wannan mutum shekaru 30 da ya fara gini amma har ila a lokacin bayan shekaru 30 nan bai iya ya rufe kan gida ba bai sa kwano ba. Kaunataccen Ubangiji da jin kai ko rahamar Allah ne kawai za a iya fara duk wani aiki haka kuma a kammala shi cikin nasara. Wato kaunataccen Ubangiji fara abu ma sai da jinkan Ubangiji, karasarwa ma sai da jinkan Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba kaunatattu irin wannan jinkan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji wannan yana nuna cewa komin yawan masu tsaronku da kuke da su sai dai idan Allah ne ya yi muku rahama ko ya nuna muku jinkai ba a kare rayuwarku ba, wato ba mai iya tsaron ku ba. Kaunataccen Ubangiji abin nufi shine ba yawan masu tsaro da muke da su bane, a'a tsaron nan daga gurin Ubangiji Allah ne. Za ku iya samun masu tsaron ku daga masu garkuwa da mutane ko kuma masu fashi da makami. To idan kuka samu wannan ba, yaya za ku yi? Za ku iya samun masu tsaron ku daga cututtuka? Wannan ita ce babban tambaya. Za ku iya samun masu tsaron ku daga harin irin ta ruhaniya, wato hari cikin ruhu kenan. Kaunataccen Ubangiji jinkan Allah ko rahamarsa ne kaɗai da zai iya kiyaye ku da gaskiya. Kaunataccen Ubangiji komin kwazo ko himma da ake yi ga kowane abu ba za a yi nasara ba sai dai ta wurin rahama ko ta wurin jinkan Allah. Jinkai ko rahama ce ke ba mu taimakon da muke bukata. Akwai darasin da babamu ba daga Roma sura 9 aya 16 ya nuna mana cewa ba iyawan mu bane ba kokarin mu bane, amma jinkan Ubangiji ita kaɗai ita take Islamu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Shekaru da dama da suka gabata dan wani wato yaron wani mutum wanda shi mimba ne na dariƙan Iglesia Fasassun Krista wato RCCG ya kalmala digiri nasa a kasar waje kuma mahaifinsa ya yi murna da hakan. Sai dai nan wato dan nan sai ya gaya ma mahaifinsa wani abu mai ban tsoro a lokacin. Shi
shi yaron nan ya gaya wa babansa yace na san ka tura ni in yi karatu a waje domin kauna da kake da shi domin na, amma ka gode wa Allahnka da na karasa da kunyatar da kai, ka gode wa Allahnka ban sa ka kunya ba saboda irin abokan da na tsinci kaina a tsakaninsu a makaranta. Kaunataccen Ubangiji, uban yaron nan yayi abin da ya dace ta hanyar tura yaronsa makaranta mai kyau, amma da ba don jin kai ko rahamar Allah ba da yayi nadama, wato da ya ce da na sani. Bari Ubangiji Allah ya bamu irin wannan jin kai wanda zai fitar mu daga nadama, ya bamu nasara a kula yomi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji a cikin Korintiyawa ta fari sura 3 aya 6 zuwa 7, Korintiyawa ta fari sura 3 aya 6 zuwa 7 yace Bulus yana iya shuki, Apollo kuma ya yi ban ruwa, amma Allah ne ke bada girma. Wato kaunataccen Ubangiji, wani yana shuki, wani yana bada ruwa, amma bunkasar irin wannan irin ta yi girma ta yi yaya ya dangana ne ga hannun Allah Ubangiji. Abin nufi shine ba iyawar mu bane, za mu yi namu burkin ba wai za mu nade hannu ba, amma mu san cewa duk iyawar mu da kokarin mu sai tare da mara baya na Ubangiji Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ni baba a ɗeboye daga nawa sani, na san cewa za a iya zuwa zaurin jarabawa bayan an gama shiri, an gama karatu, an shirya, amma da an zauna sai kawai a ga cewa ɗalibi ya ci gaba ɗaya. Wato sai ka ga wannan ɗalibi da ya shirin jarabawa ya zo, daga ya zauna cikin ɗakin jarabawa sai ka ga cewa hankalin shi ya rikice, hankali ya rikice, ba ma iya tuna komai ba. Bari Ubangiji ya ɗauke mana irin wannan sosai a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, manoma ba za su iya samun girbi ba ko da yake sun yi abin da ya kamata su yi domin samun girbi. Wato abin nufi sau da yawa za a samu manomi ko manoma sun yi kokarin su, duk abin da ya dace a yi wa gona sun yi, amma sai kaga an kasa samun girbi. Bari Ubangiji Allah ya kawo mana irin saukin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa a cikin Luka sura 5 mai kamun kifi mai kwazo kamar Bitrus yana iya iwo duk dare kuma bai kama komai ba. Wato mun ga cewa Bitrus suka fita kamun kifi tun da dare har gari ya waye, amma duk da iyawarsu da kwazorsu babu abin da suka samu. Shi yasa masu hikima a lokacin da suke bukatar taimako sukan roki Allah domin jin kansa ko rahamarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A cikin Markus sura 10 aya 47, Bartimaeus ya yi ta daga murya yana cewa Yesu dan Dauda, ka nuna mini jin kai. Yesu ya ji haka kuma ya nuna wa Bartimaeus jin kai. An gaya mana cewa Bartimaeus wanda makaho ne ya samu gani. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin duk inda muke bukata mu nemi jin kai, haka kuma mu samu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Luka sura 17 daga 11 zuwa 15, Luka sura 17 11 zuwa 15, akwai labarin kutare guda 10 waɗanda suka ga Yesu da suka hango shi suka tsaya daga nesa suna kuka domin neman jin kai, kuma da yake kutare ne wato suna neman warkewa daga cututtuka. Kuma littafin mai sarki yace mana an tsarkake su sun samu warkewa. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga waɗannan abubuwa da muka gani duka, menene matsalar da muke bukatar mafitanta? Menene damuwa da muke da shi wanda muna ga cewa ya kamata mu ga karshinta? To, kaunatattun Ubangiji, canza yadda ake yin addu'a a yau, kuma kawai a roki Allah jin kai ko rahama. Abin nufi kaunataccen Ubangiji, maimako a je ana kuka a wurin Ubangiji ba ni wannan ba ni wancan, kai mun wannan kai mun wancan. Kawai mu zo gabansa da neman rahamarsa da neman jin kansa, mu roke shi domin ya tausaya mana. Bisa ga wannan ne za mu muri abin da zai maganta matsalar mu ko kuma mafitanta. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ji hankalin mu ga abin addu'a. Tana nan kuma kamar haka. Uba, ina roƙonka ka nuna mani jin kai, ka taimake ni in shawo kan dukkan matsaloli da nake fuskanta a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka nuna mani jin kai, ka taimake ni in shawo kan dukkan matsaloli da nake fuskanta a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu littafin sarki cikin shekara muna cin gaba da sarakuna ta fari sura 10 da kuma sura 11. Karatun littafin sarki cikin shekara muna cin gaba da sarakuna ta fari sura 10 da kuma sura 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata da kaunacece. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji za mu sake jin wata fasara. Wassalam.